We have Justice Nawis, a member of the governing board of this center, who has relocated from this area, and that's why it's a golden opportunity to be seen in our midst today when we are closing to see. We are going to call upon him to say a word. You know, when you call somebody Justice, it's a big title. And especially in this country, when you are justice, you know, you can see the justice in the justice. Justice Usman Abaji, you are welcome, sir. Yeah. Okay. But you have to Bismillah, Justice. Okay, Gashka Sajal, I will again come up. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Well, before I start to say a word, I would like to appreciate Imam. But before appreciating him, I want to apologize for my inability of being here as I used to do. In those days when I was within the environment, a tafsir of this nature never been presented without me being present. And in fact, that those days I was one of the organizers of tafsir. But the journey is so far now. I stay in a very far place from the school here and the mosque. But alhamdulillah, yesterday, Big Friday, I prepared to come and, you know, enjoy myself to listen to the tafsir. Suddenly another issue came up again. So yeah, before I move to that, to solve that, those issues, I received a text from my brother, Ustaz Tamim, that today is going to be the closing day for the Nabu Tafsir. I said, alhamdulillah. So I had to make a close up of many things to get myself present here with the will of Allah, come and please, on this great occasion. Alhamdulillah. I want to say that I'm here to stand in the foot of both the chairman of the board and the chairman of the mosque. I am the assistant or vice chairman of this mosque. I have my chairman, Mr. Alhaji Gombo Hamza. To that extent, I think my brother Imam was right for me to say a word. Alhamdulillah, Madam, Ya Imam, the board have learned to say rather to appreciate you and to continue to appreciate you. We thank Allah that God has made it possible for you to be in this school, more importantly, in this mosque. And I believe those that come here to listen to your sermon, to attend the prayers with you, never regret their presence. They are always appreciative, and we thank Almighty Allah to continue to grace you with more knowledge so that at least we that come to listen will benefit from your knowledge. I want to extend the goodwill and wishes of the board to members of this society, I mean this mosque, especially those that are within the environment, and those that come far and near too to listen to Mala's sermon. Because most occasions, if you are in town, people rush to come here. I know one of those who used to say they will go to the mosque for more than 30 days to listen to his, you know, tafsir. It's not for nothing, it's because of the eloquency, the knowledge that he displays.
the little we had today, at least, is enough for one to be proud that, yes, he has attended a tafsir, whereby he has carried a very lot of message home and to deliver to his wife and other relations. Mother, we continue to appreciate you and thank you, Allah, for giving you to us. May Allah increase you in knowledge. May Allah give you good health. May Allah appreciate your family. May Allah make it possible for you to continue to impart this knowledge to us, so that we be proud to see ourselves within the mix of those who are knowledgeable. Gentlemen, we should thank Allah that God has made it possible to have this man. Mother Tajuddin, he's been known all over, not only in Abuja, worldwide. So we appreciate God for bringing him with us. We thank Allah for that. And also the member of the Ummah of this mosque, please continue to grace the mosque, because without the people be around, the man will not have the courage to say what he wants to say. Because he was in part, you must say something for who will listen. He cannot talk for the angels to listen to. So it's incumbent on all of us to be here to listen to Mother Summers. May Allah, we pray Allah subhanahu wa ta'ala, we have seen this 40 fasting of this year, 2019. We pray Allah to sustain our life again, so that we enjoy the more to come in 2020. I will thank Allah for everything, and Imam and Tamim that travel. We pray Allah to take him, lead him down and come up to see us in good health. Because sometimes it's very disappointing or very annoying to see one wanting to travel on road, but he's very much apprehensive. You know, you continue to think one left and right. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to bring peace into this country, and also to touch the mind of those who have that bad way or manner, you know, disturbing people in the society. May Allah give us good health and make us to be a good ummah of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Madam, that is the little I can say. Thank you, ma'am. May Allah continue to grace with you. Assalamu alaikum. Yes, babban alkali justice Usman Abaji wadda ginshiki ne a wannan cibiya kuma babba ne a hukuma, muna fatan Allah ta'ala ya tsare mana shi ya kara mai tsawon rayuwa da ayyuka na kwarai. Abin da ya faɗi akan mu, Allah ta'ala ya sa ya tabbata. Abin da ba a sani ba na kurakurai na rauni, Allah ta'ala ya fi mana shi. Da yawa mutane sai su ga mutum kamar yana ta kokari, amma Allah ta'ala shi fi kowa sanin abin da ke tare da kowa. Muna fatan Allah ya mana yafiya ga baki ɗaya, kuma ya mana ɗaukaka a duniya da lahira. Akwai manya-manyan mutane da mata a ce an kira sun yi jawabi, amma na dubi lokaci na ga ya ƙure. Jawabin da shi justice ya game na jagoran wannan cibiya, sarkin cibiya, da kuma shi ciya na wannan masallaci, Dr. Hamza Gamzo Gambo, da kuma dukkan waɗanda ya kamata a ce mun gayyace su sun yi bayanai, na ga wannan zai wadatar. Sai dai rufewa da addu'o'i. Akwai manya-manyan limamai ma suna nan a wannan waje, wadda su ma za mu so a ce su mana addu'a, saboda addu'o'i ana buƙatar su, ba sa karewa. Akwai Imam Hussein, babban liman ne daga Lugbe, ita taka ya zo nan. Akwai babban limamin masallacin area 10 wanda shi liman ne a wannan masallacin, kuma liman ne a can, wadda suke yawan sallah a nan za su ga yawanci. In yana nan shi ke ba da sallah, shi ma yana nan. Akwai babban ladan, shi ka san ladanai ana ce masa ladan ne, amma shi chief ne, chief, saboda kamar liman yake shi ma. In ka je yana karatu za ka ce a Saudiya ne. Dan ma da jikiran sallah sai ce, to wannan harami ne. Na ce, a ba harami ba ne, zan tare. Shi ma chief ake ce mashi, ko baka ce liman bane za ka ce chief, shi ma zai mana addu'a. Na ga wannan su mana addu'a su su uku, na ga insha Allah muna fatan Allah ya ansa addu'a su. Shi ma Tamimu ya so ya ce ya riski wannan zama,
amma tafiya da ta kama shi tafiya ce ta dole muna fatan Allah ta'ala ya yassare mana al'amura gabaki daya zan fara da shi malam husaini bismillah ke mana addu'a Allah ta'ala kuma ya karba a'udhu billahi bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah amma ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a ko nan mai karanta abin da ya sauka a fatan mahaifin malam Muhammad Bello Tajuddin Allah ya gafarta musu Allah ya musu rahama wannan hidima da yayi ma addini wannan masallaci Allah ya kai musu ladan Allah ya haske ku kabarin su da sauran namu mahaifa gaba daya Allah ya gafarta musu ya musu rahama wanda kuma mahaifan ke rayi muna roƙon Allah ya sanya a rabu da su lafiya ado inda malam yayi ga kananan mabannata da manyan mabannata hamma suka shakashe dinnan Allah ka kai jin tsoranka a cikin zukatansu su bari duka mu hadu cikin rahaman Allah gaba ɗaya kuma yadda wannan malam yayi mana wa'azi Allah ya saka mai da alkhairi Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta alayka tawakkalna wa anta rabbul arshil azim ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربنا على صراط مستقيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم للعالمين انك حميد مجيد Allahumma ya rabbi ya ubayyi ya Allah muna zarantuwa da wannan salati da muke wa Allah da azumin da ke bakin Allah da wannan haduwa da ake ta yi tun daga farkon ramadan har zuwa yau Allah muna roƙon kai Allah da ikhlasi muke da shi duka kai kadai a cikin mulkin Allah ka amsa mana wannan addu'a Allah muna roƙon kai Allah mun zananta da dukkan ibadun da muke gabatarwa a wannan ramadan Allah muna roƙon kai Allah ka biya wa kowannen buƙatunsa Allah muna roƙonka ya Allah tun daga shi kan ma Allah muna roƙonka ya Allah ka ƙara mu lullube shi da rahama Allah ƙara mu shaidan gaisa ka ƙara masa ikhlasi da kabuli Allah muna roƙonka ya Allah ka ƙara da wata darajarsa duniya da lafiya Allah muna roƙonka ya Allah malam tabi da yake tafiya yake ta kokarin ya samu wannan zama Allah muna roƙonka ya Allah ka dawo da shi lafiya Allah ka bashi lafiya Allah muna roƙonka ya Allah ka yawaita mana irinsa cikin al'umma Allah muna roƙonka ya Allah wannan yanda nake kallon wannan fitna Allah ya daka tara mu a wannan guri Allah ka tara mu a jannah Allah muna roƙonka ya Allah dukkan kowa na shiga fitna Allah ka san kata kowa ba sai an ambace ta Allah ka biya ruwa ga ta Allah marasa lafiya a cikin mu Allah ka basu lafiya Allah masu ciki a cikin mu Allah ka saukar da su lafiya Allah muna roƙonka ya Allah masu damuwa fitin cimu Allah ka yaye Allah muna roƙonka ya Allah bala'i na kidnap bala'i na kashe kashe bala'i na amrobas Allah muna roƙonka ya Allah ka yaye mana wannan Allah kai ne mai amsa addu'a Allah kai ce mu roƙe ka Allah mu roƙe ka Allah ka amsa mana kamar yadda ka alƙawari ya Allah Allah muna roƙonka ya Allah dukkan abin da ake shiryawa a arewacin Najeriya da musulman Najeriya Allah da ita ma Najeriya kanta Allah ka roƙe mu Allah kai kace wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin Allah kai sare mu Allah muna roƙonka ya Allah ibadun mu Allah ka karba Allah muna roƙonka ya Allah dalibai a cikin mu wanda suke karatu Allah ka basu sa Allah muna roƙonka ya Allah masu kasuwa a cikin mu Allah ka buɗa masa kasuwanci Allah ka masa albarka kasuwanci masu aiki a cikin mu ya Allah Allah ka taimake su wajen halalta halal da haram da haram Allah muna roƙonka ya Allah ka masa albarka a zuriyar su Allah muna roƙonka ya Allah malamu wanda muke ta karuwa da su Allah muna roƙonka ya Allah ƙara masa alkhairi Allah kai rahama ka bada su iyayen mu Allah kai musu rahama Allah ka taimaka musu shugaba kwanan nan ya duki
Insha'Allah Allah ladan shi ma zai rufe mana shi ne na karshe insha'Allah kamar na fada shi ba ladan kadai bane ci ne shi ma zai tafa mana addu'a daga nan kuma insha'Allah Allah ta'ala ya ansa addu'o'in mu duk wanda suke taimaka wa musulunci Allah ya taimake su masu taimaka wa addinin musulunci a ko'ina Allah ya tsare mana su ci ladan muna addu'a Allah ubangiji ya sa mu cikin mutane da yi masa rahama da gafara da kuma yanta da gazawa wuta a lokacin wannan alƙawari muna addu'a akwai ɗan uwa wanda yake ɗaukan ɗawainiyar wannan tafsirin ramadan tun da aka buɗe wannan masallaci bai gajiya ba bai ja da baya ba bai nemi taimakon wani ba sai dai taimakon Allah Allah ya saka masa da aljanna sunansa Abdulrahman Buhari na wafo parties Allah ubangiji ya kare irin su a cikin al'umma Allah ubangiji ya biya masa bukatun su na alheri da namu gabaki daya wannan kasa tana cikin wani hali wanda Allah kawai shi zai fitar mu daga cikin wannan hali la hawla wala quwwata illa billah malamai da suke daukan daurin wannan tafsiri tunda aka gudu musulunci ne ba su gajiya ba ba su ja da baya ba to Allah ya saka musu aljanna akwai ɗan uwa tunda aka bude masallacin nan da su ake sallan azhar da asar maghrib isha'i juma'a suna nan Allah ubangiji ya karbi ibadan su ya karbi ibadan ma gaba kidiya dukkan mu nan da bukata na alheri Allah ya bi mu sanan bukata da wanda muke so biya mana da wanda ma ba mu rike shi ba duka Allah ka tattara ku biya mana yanda muke zaune a nan Allah ka zauna da mu cikin gidan aljanna اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم
wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darak ash-shaqa wa su'il qada wa shabatat al-a'da. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa min al-ajzi wal kasl wa min al-jubni wal bukhl wa min ghalabati ad-dayn wa qahli ar-rijal. Ya hayy ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.